gurin Mustafar Mustauda din. A can ne. So da yawa zaka ga mutum iya kwance a gadan likita. Iya kwance a gadan likita bai da lafiya. Zaka ga ya taso yayi wasu abubuwa waɗanda ashe nashi ne na arziki bai ida cinyewa ba. Sai ka ji kuma ya koma kuma ya mutu. Sai a dinga cewa jiya muna tare da shi. Har ya samu sauki. Nan wa har ya dan tattaka. Ashe arzikin da Allah ya zana nashi ne. Sai ya cinye shi zai tai kakab. Bazaka mutu ba sai ka shanye duk ruwan da aka rubuto ma zaka sha. Bazaka mutu ba sai ka cinye duk tuwon da aka rubuto zaka cinye shi sai ka cinye shi. Bazaka mutu ba haka sai ka damki duk arzikin duk kudin da aka rubuto zaka damke shi. An rubuta an kasama haka nan ne. In ma ka damke shi ta hanyar halal, in ma ka yi gaugawa ka damke shi ta hanyar haram. Makasum ne magana ta kare. Magana ta kare. Kai tiya yanda ka zo da abun a musulunci ake tambaya. To Allah ya yi garantin arzikin kowa da kowa. Kuma ko da yaushe Allah ya san inda kake kuma ya san inda zaka mutu. Kuma babu wanda ya san lokacinka in yayi ba isa ba ka isa baka kara. Kuma Allah ya ce bai kara ma kuma bai rage ma.